halitta bai daya kai ka ce abu Allah shi da shugaban mu mai maka godiya Abubuwa shi sarkin su ne da sada annabin fardu mai gidan duka na muhi kula masu muhimmin anbiya jauhari wakil arabi wanda Allah ya yi wa nadaru ya wata talenta da gobe mu yi maka biyayyar gaskiya shugaban ne zarce ma'ana shi ya zarce rubutu mai madina tumai babu salam kuntunan maka wani gaba mai gidan kuduratun filazar kai ka san Allah ya tafi gaba har ya baka katallon kunna kunshi ya baka gaba waiwa ya san girman kadarinsa na ji shirin su bugar hakuri mai da na makalalla dole ne mu yabe kamar diga